Assalamu alaikum malam makaniki mai gyaran mota. Alaikum salam. Da farko za mu so mu ji sunanka da kuma ra'ayinka akan gwamnatin nan ta jihar Kaduna. Dama a cikin jihar Kaduna. To gaskiya gwamnatin jihar Kaduna tana iya bakin kokarinta game da talakawa sauran abubuwa, amma wasu daga cikin talakawanmu sukan yi sokaci game da abubuwan da gwamnati yake, kamar malamai da aka kura aka musu interview ba su ci ba, aka ce za a ɗibo wasu sababbi, to wasu suna magana akan cewa abin da aka yi bai kamata ba, kuma abin da aka yi shine daidai, saboda ya kamata a ce wanda bai cancanta ya karantar da ɗalibi ba bai kamata a ɗauke shi ba. Ka zo kana koyar da ɗalibi kuma baka da haske akan karantarwa, ga ai bai kamata ba. To shi yasa ya ga wannan abun ya dace cewa yaran talakawa da ba su da karfin a kai su private bari a gyara musu tushen koyarwar nasu. Ya yi interview malamai ba su ba, an zo ana iyo, kuma abin da ya shi ne daidai. Wannan wanda zai ɗiba ɗin na sababbi su sun san meye ya danganci koyarwa na zamani, sun san menene a ciki. To amma mutane mu talakawan mu kuma mu ne muke wannan ihun, muke cewa abin da yake yi bai kamata ba, kuma abin da yi wannan shine daidai abin da ya kamata yi a rayuwa. Game da talakawa mu na jihar Kaduna gaskiya ba abin da zamu ce wa malam sai dai mu ce Allah ya taya shi riko, Allah kuma ya ƙara tsawon kwana a wannan mulki na shi. Muryan talaka.